Inganci, karamci, rahusa. Babu kamar mu Desir and Brothers. Albishirinku jama'a, ina amare, ƴan uwana ƴan kwahisa. Ga dama ta samu. Mu Desir and Brothers ita ce hanya mafi sauki da zaki cancanta kwalliyarki da atamfa ta gani ta fada, ta yanda zaki kece raini a cikin dubin ƴan mata. Wani abun burgewa a shagunanmu na Mu Desir and Brothers. Suna da atamfofi na gani na fada na kece raini misali. Dadan dadawa muna da riguna iri daban-daban. Ga kuma bangaren kananun yara. Riguna daban-daban abun burgewa. Ina ma abota kanshi ga fatararka kala-kala. Abun burgewa. Ina mata ƴan kwalisa ma abota sa takalma masu kyau da nagarta. Babu kamar Mu Desir and Brothers na yara da manya. Sannan bangaren mayuka ma ba a bar mu a baya ba. Body spray shiwa. Ga dama ta samu domin ku kwashi rahusa. Sannan muna da kayan wasa na yara iri daban-daban kamar su motoci, mashina da kuma kekuna. Mu Desir and Brothers. Zabi na, zabin ki, zabin ka, zabin mu. Mu Desir and Brothers. Kayu ku bi doruwa.